Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da wannan rana da fatan mun tashi lafiya. Labaranmu na yau za ku ji cewa Yariman Saudiya ya ba da umarnin cewa duk wanda ya yi ɓatanci ga ƙasar Isra'ila a kama shi sai an kai shi birsin a kafatanin ƙasar Saudiya. Wannan dai labari ne mara daɗin ji, labari ne na Allah wadai. Kamar ƙasar Saudiya ta fito ƙarara ta nuna haka. Gashi dai kamar yadda kuke gani, jaridar Bloomberg ta fitar da jaridu ma daban-daban duk sun wallafa. Wannan abin Allah wadai ne. Tare da an zauna da ƙasar Saudiya a baki tana goyon bayan Falasɗin a baki. Sai yanzu ga ashe abin ya fito. Tunda ta ƙi ta yunƙura. Ta ƙi ta yunƙura matsayinta na babbar ƙasa. Wannan kuma ƙasar Mexico ne, cikin wata university da students suka haɗa zanga-zanga za su yi ta goyon bayan Falasɗin. Jami'an tsaro suka zo suka hana. Gashi nan suna ta sanarwa kamar yadda za ku ji. Kuma da kuke gani taɓarza ake ta yi da 'yan zanga-zangar nuna goyon bayan su akan Falasɗin da jami'an police na Amerika. Gashi nan ana ta fafata. Wannan bidiyo da ke gani shi kuma student ne na ƙasar Mexico, shi ma sun fito suna ta goyon bayan su ga Falasɗin. Masha Allah. Ko ina ƙasashen musulmai, musamman na Afirka da ƙasashen Larabawa. Kuma kamar yadda kuke gani, student ne daga ƙasar Faransa a garin Paris. Po University, Sciences Po University sunanta. Sannan suna ta nuna goyon bayan su ga Falasɗin. Abin sha'awa. Masha Allah. Nan kuma za ku ji cewa ta sabuwar ƙungiya da ta fito a ƙasar Bahrain mai suna Saraya Al-Ashtar. Tana nuna yadda ta fara kai wa Isra'ila hari. Bidiyoyin harin ne dole muka datse saboda ba sa son bidiyoyi na hare-hare, su YouTube kenan. Yanzu aka ga sun goge wa mutum labaransa. Yawwa, wannan abin murna ne. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya taimaki musulunci da musulmai.
ce da ƙasar Germany, garin Berlin. Suke ta nuna goyon bayansu ga Falasɗin. Za ka ji suna Free Palestine, suna dai ta faɗa na goyon baya. Masha Allah. Wai na ƙasashen mu na Afirka, ƙasashen musulmai me suke jira Allahu a'alam. Ga dai ƙasashen kafirai na Turawa suna fitowa suna goyon bayan ƙasar Falasɗin.